na siyowa ne ko haya? na siyowa ne wannan. Wanne ne na haya a ciki? Babu na haya a ciki. Okay. Dan na siyowa ne gaba ɗayan su wallahi. Da an musu kuɗi ko ba a musu ba? Miliyan 1,777. Ƙagan shi na ga ɗayan nan ƙagan shi ƙagan shi hajjira da nisa gida bindi ne don an yi fenti ne ya wanki lokacin wannan ruwa ne mun fentin ya wanki ƙagan shi nan public toilet ne. Kitchen here now. Kitchen here now. Amma. Zan zo ɗauke su. Magana ɗaki ne shi kuma ƙato. Wallahi ɗaki ne ƙato. Ga ventilation da iska. Yawa ventilation da ban ɗaki ana. Ga ban sa. Su wannan ƙananu ne idan aka samu masu buƙata sai su taɓa. Yawwa.